Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashin Hausa na Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri na harshen ka alƙalinka, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin su tafa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Honorable Nafiu Scorpion wato Kwamanda mai zafi. Honorable barka da wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana ba bako bane, fuska na ba bakuwa bace. Sunana Honorable Nafiu Usman Bello Scorpion, Sakatare Janar na masu magana gidajen rediyo da gidan TV na jihar Gombe State, kuma komanda mai zafi na arewacin Najeriya baki daya. To masha Allah, komanda mai zafi, shin da wace tsaraba kake tafi mana da shi ta cikin wannan shirin? Masu kallo da sauraron mu, kamar ko da yaushe, kamar yadda muka yi alkawari muka tallata jam'iyyar APC a Najeriya da ma duniya baki daya, dole ne hakki ne a gare mu domin mu fidda alkarin jam'iyyar APC musamman a wannan gaba wadda al'umma suke cikin wani yanayi wadda wasu daga cikin shugabanninmu ba sa son tausayawa al'umma, wasu kuma ba sa abubuwan da suke so su kare jam'iyyar APC saboda sun riga da sun samu biyan bukatarsu. So akwai waɗanda kuma suke ƙoƙarin ganin cewa sun sauke nauyin da suka ɗauka wa Allah da al'umma gaba ɗaya, sannan kuma suke ƙoƙarin kare martabar jam'iyyar APC da kuma fidda alkhairai na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma riƙe masa amana da kuma amanan arewa da ma Najeriya baki ɗaya. So honorable, kamar yadda ka ɗan yi shimfiɗa ɗin nan, shin wane ne kake so kai magana a kansa ne kan? Magana na ba akan kowa bane, akan mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya ne, wato Distinguished Barau Jibrin Maliya. Wannan Deputy Senate President na Najeriya sai dai masa addu'a Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, domin shine wadda ya riƙe alkawari, shine wadda yake wakiltar Kano ta Arewa, amma alkhairansa ya mamaye jihar Kano, ya mamaye arewacin Najeriya da ma Najeriya da ma duniya baki daya. To honorable, kuma a matsayinka na ɗan jihar Gombe, ya muka ji kana yabowa sanatan da ke wani. Malam Ibrahim, ni ɗan gwagwarmaya ne na arewacin Najeriya. Ni ɗan gwagwarmaya ne wadda dokar ƙasa ta bani dama sashi na 39 na kundin dokokin ƙasar Najeriya domin mu fidda alkhairai, mu yaba wadda muka ga yake amana wadda Allah ya dora masa da kuma al'umma suka dora masa. Da Distinguished Barau Jibrin Maliya shine ɗaya tilo wanda kan sanatocin Najeriya babu wadda ya kai sa fidda motion ko in ce passing bill. Duk Najeriya ɗan gidan Mungunu ne ya passing bill guda 23. Shi Distinguished Barau Jibrin Maliya shine passing bill guda 21. Duk arewacin Najeriya jihar guda 19 a ce mutum ya yi passing bill shi kadai guda 22, ya kamata mu jinjina masa. Shi ne passing bill akan abubuwa da ya shafi Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Kano baki daya, abubuwa na gaske wanda kusan a kansu aka ɗoru ake ganin sauki a jam'iyyar APC da ma Najeriya baki daya. Distinguished Barau Jibrin Maliya shine wanda ya ruwa ya tsaki a lokacin da wutan Najeriya ya samu matsala, ganin yadda za a yi an gyara wutan arewacin Najeriya, muna masa godiya. Distinguished Barau Jibrin Maliya shine wanda ya iya bakin gurgurun kokarinsa wajen ganin an ba da beli, an sake yaran jihar Kano da Kaduna wadda aka rike su a ishu na zanga-zangar nan. A to wanda yara kuma baka gani ga shugaban kasa ne yayi magana. Abun da nake gaya maka, ai a matsayinsa na Deputy Senate President, a matsayinsa na ɗan jihar Kano, a matsayinsa na mai kishin Kano, a matsayinsa na mai kishin arewacin Najeriya da ma Najeriya, su suka zo suka ba da shawarwari a matsayin shugaban kasa. Duk wanda ya san Barau Jibrin Maliya ya san right man ne na Bola Ahmed Tinubu, right man ne na mataimakin shugaban kasa Sanato Kashim Shettima, right man ne na Afagio Senate President. So idan wannan suka haɗa kai da alƙalai su biyar a Najeriya, alaji da yardar Allah muna ci gaba da samun sauki, kuma muna musu godiya. Allah ya riko da hannayensu domin ganin yadda za mu samu sauki a Najeriya. Distinguished Barau Jibrin Maliya ya passing bill kala-kala, ya gina asibitoci a yankin da yake wakilta na Kano na Arewa, ya gina asibitoci a cikin jihar Kano baki daya, kusan kowane local government ba inda bai iya bakin gurgurdun kokarinsa ba. Distinguished Barau Jibrin Maliya shine wadda ya inganta harkar ilimi, wanda ya baka ya gina maka asibitoci, ya zuba maka magunguna, ya baka ya inganta maka harkan kiwon lafiya, ya inganta maka harkan ilimi,
ai ina ganin ya kamata a ce an yaba masa, an jinjina masa, an masa godiya, domin Distinguished Barau Jibrin Maliya ɗaya ne tilo wanda yake ƙoƙarin ganin ya riƙe amanan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki daya, saboda shi ne yanzu fa ya cire motoci guda 44 local government guda 44 na jihar Kano, ya cire sabbin motoci kiran Sharon Galaxy ya dauka ya ba kowane local government chairman domin ya dogara da kansa a fidda alkhairin jam'iyyar APC. Da Distinguished Barau Jibrin Maliya shi ne ya cire mashina ɗaiɗaiku guda 484 a faɗin Najeriya domin ganin an ci gaba da fidda alkhairai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Ward 484 aka ɗauki sabbin mashina aka ba wa kowane shugaba na ward domin ya dogara da kansa a fidda alkhairin jam'iyyar APC. Amma wannan ba Allah cewa a matsayinsa na senator ba ka ganin cewa yadda yi abun nan a local government ko kuma mu ce a ward gaba daya ba ka gani akwai wani abun da yake shunshinawa a gaba? To Malam Ibrahim ne ake nema siyasa. Ai ɗan siyasa ya riƙe amana a bashi, shi ake masa kira, ake masa kwaɗayi. Distinguished Barau Jibrin Maliya muna masa kwaɗayin kujeru da yawa, amma idan lokaci ya yi za mu zo mu gaya wa al'umma irin kujerar da ta dace da shi. Za mu ci gaba yanzu da gaya wa Allah, da yi wa Allah godiya, da nema masa afuwa da alfarma a gurin al'umma, musamman wanda suke ganin akwai wasu abubuwa domin ɗan adam ajizi ne. Amma dai yadda ya riƙe 'yan jam'iyyar APC, yadda ya riƙe amanan nan, inda sauran wasu shugabanni na jam'iyyar APC za su ci gaba da fidda wannan alkhairan suna taimako 'yan jam'iyyar APC, da a Najeriya da arewacin Najeriya ba za a korafi akan jam'iyyar APC ba, domin ya riƙe amana, ya riga ya nitsar da Kano ta arewa, ya rikita jihar Kano gaba ɗaya daga local government zuwa ward nasu, ya taimaki mutane a jihar Kano da jari kala-kala, an ba mutane motoci, an ba mutane mashina, an koya mutane sana'an dogaro da kansu, an ba su kayan sana'a, an ba su jari. Me muke nema a siyasa? Sai dai mu masa addu'a, ubangiji Allah ya wuce masa gaba, Allah ya bashi kujeran da tafi wanda yake kai domin ya ci gaba da taimakon arewacin Najeriya da ma Najeriya baki daya. To honorable, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, daga ƙarshe menene sakonka na ƙarshe? Daga ƙarshe ina mika sakon jaje wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai SLA na gidan Barau Jibrin Maliya, Honorable Jamilu Dan Kuda, wadda muna gwagwarmaya da shi, yana nan a jihar Kano, muna nan a jihar Gombe, dukkan mu 'yan arewa ne, yana gidan Distinguished Barau Jibrin Maliya, wadda Allah ya yi matarsa ta haifi 'yan biyu, mace da namiji, kuma Allah ya karɓi rayuwanta. Muna mata addu'a, ubangiji Allah ya mata rahama, shi kuma Allah ya bashi hakuri wannan rashi. Wayannan yara da ta bari kuma ubangiji Allah ya musu albarka, ya sa musu albarka, ya inganta abin da ta bari, shi kuma ya bashi ladan ci gaba da ɗawainiya da su, da kuma ci gaba da mata addu'a. Daga ƙarshe akwai mai gidanmu, wato shine mai magana da yawun Distinguished Barau Jibrin Maliya, wani Shitu Madaki. Muna maka addu'a da fatan alkhairi, yadda ka riƙe amana, yadda kake ƙoƙarin ganin ka jawo duk wani masoyin mataimakin shugaban majalisar dattawa na Najeriya ya zo kusa da shi a ci gaba da fidda alkhairansa. Muna maka addu'a, Allah ya riko da hannayenka, Allah ya wuce maka gaba, Allah ya ƙara haɗa kanka da mai gidanka da Distinguished Barau Jibrin Maliya, ya raba ku da sharrin mahassada. To masha Allah, honorable, muna godiya. A nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na harshen alƙalinka, a madadin hukumar gidan talabijin na Shalami da ta sa da wurin kawo muku wannan shiri. Sai ni Ibrahim Usman Shalami da na shirya da gabatar nake cewa ku tara da mu a cikin wani sabon shiri.